TSK Production. Na tashi da sauri zan je gari na Kaduna, wurin yankeri dole ne na yi maka baiti da oga. Salamu alaikum, salama a gare ka gwanina, da ka ji ka amsa ciyaman yabke dina. Bako a gare ka aibi shi ne sunana, ni ne zan waka akan yabke da gwanina. To ka saurare ni ciyaman zan yi batuna, bana jin komai, ni da yabke di zan wake sosai, a'a sosai. Ka haske kowa, sannan kuma hero karfin ka ya zarce na kowa. Baka san rani ko a ce za a yi maɗagawa, salon wankanka FKD abin nunawa. Duk wanda ya ganka zai ce FKD baska sosai, a'a sosai. Tsara ba za su iya ba, su ganka su barka FKD ba wasa ba. Muna ka in sun yi baka duba ba, wannan fa ya sanya dole ne a ce maka babba. Kai gaba kai nisa makiya ba sa cimma ba, dogaro ga Allah shine ya saka kake ta gaba sosai, a'a sosai. Ina kake abba jarumin FKD sadauki, ka zamta yaƙi ka rike masarautar sarki. Sarki FKD dole ne mu kira ka da zaki, masu zagi gare ka abba zai ɗauki mataki. Domin shi abba jarumi ne ya iya yin duka sosai, a'a sosai. Da sauri bitin ka zanyo Abdul ka zo ka da sauri, dole zan sanyo ka Abdul a wakar baska. Ciyaman namu mai capacity dan baiwa, ni DJ IB wakar ka nake rerawa. Kyautar da ka bani FKD ban mantawa sosai, a'a sosai. Sannin ka gwanina, kai mun halatti ai dole ba zan manta ba. Kamalu ka taka dan masu kuɗi ne kai fa, har DJ Runi na yo batun ka da girma. Dan bala'in DJ sautin ka ya zarce na kowa, idan ka doka ai dole kowa ya saurara sosai, a'a sosai.